Riga mafi kololuwar daraja ga Fulani ita ce wannan. Ana kiranta bulla, wasu na cewa bullam. An fi samun ta a yankin Adamawan Najeriya da wasu kasashen Fulani na Afirka. Kuma kowa ya san Fulani da shanu, hanta da jini ne. Don haka idan aka dinka wannan riga sai a saka ta a cikin ƙaho, a bi ta da fata a lailaye, sai mai daraja madaukaki ake masa kyauta irin wannan. Bulla dai yana da ɗan karen tsada, ko da kuɗinka sai da rabanka. Babbar riga ce da sai taron fita kunya ake sawa. Babbar rigar da tela baya ɗinkawa, keken ɗinki baya taɓa ta. Komi nata da hannu ake haɗawa kuma a gargajiyance. Zaranta kuma daga tsutsa ake samowa. Waɗannan su ne tsutsotsin da ke samar da zaren saƙa babbar rigan bulla. Tsutsotsi ne da ke cin ciyawa su kashin zare. A wasu yankuna irin wannan na Indiya kiwonsa ake yi. Sana'a ce babba, an ce Najeriya ta gabas ma ana yi. Idan muka gano wurin, za mu kai ku gani da ido. Auda aiki ya yanko ya tara ciyawa kamar Bakano zai sha fate. Ya nufi gida inda yake kiwon tsutsotsin arziki. Da shi da ahalinsa suke ciyar da su wannan ciyawa. Su yi bulbul har ciki ya shiga. Daga nan sai a kwashe su a tara a waje guda. Domin biyan bukatan ɗan Adamu, haka ake sake musu gida. Tsutsotsin gata nan ne gidansu na ƙarshe. Haka ake baje sa irin wannan faifai su sakata su wala, su ta sakin kashi. Gubar tsutsa arzikin bil'adama. Akwai dogayen bayanai yadda hakan ke faruwa, amma da yake ni a jarida na ƙare, ba likitan dabbobi ko malamin gona ba, mu ce zuwa gaban mu. Kuna iya kiran wannan da kashin tsutsotsin da suka ci suka koshi. Daga nan sai a shanya a rana, daga nan kuma sai a kafa ɗan tariya. A tafasa ruwan zafi, ana zuba su, ana samo bakin zare, ana zage su, ana haɗe su cip cip. Zare ya samu kenan, da yake da lema sai a kai rana a shanya kafin a kafa masaka, a fara haɗe su, a samar da yadin da a ƙarshe ake haɗa rigunan alfarman bil'adama.